Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan web development, front end, back end da kuma full stack development. Ni ne Muktar Abdurrahman Muhammad daga kamfanin Tech Insider, inda muke kawo muku bidiyoyi akan yadda za ka yi amfani da kwamfuta da kuma yadda za ka kirkiri shafukan yanar gizo. Wato web development a harshen Hausa. Da farko menene web development? Web development wata hanya ce za ka kirkiri shafukan yanar gizo, wato web pages, ka dora su akan internet. Mutane su iya shigan shi ta hanyar amfani da browser. An raba web development zuwa bangarori guda uku. Na farko shine front end, back end da kuma database. Shi database ana hada shi ne da back end a guri daya. Idan aka ce front end ana nufin client side, inda user zai iya gani, wanda yake amfani da website ɗinka zai iya ganin wannan bangaren na website ɗinka, shine front end. Ana amfani da HTML, CSS da JAVASCRIPT wuraren creating ɗin front end. Sannan akwai libraries da frameworks wanda ake amfani da su wajajen yin front end, kamar irin su React.js, Vue, Next.js da kuma Bootstrap. Da ana amfani da wa'innan wajajen yin creating ɗin front end. Wanda yake yin front end shi ake ce ma front end developer. Programmer da yake yin front end shi ake ce ma front end developer. Sannan sai bangare na biyu wanda shine back end. Ya hada da shi kanshi programming back end din da kuma database, inda zaka hada back end din site ɗinka da database ɗinka, inda za a rika maka saving din informations ɗinka. Back end wata hanya ce ta kirkiran injin din website, kama anan ne asalin siddabarin yake faruwa na programming. Anan ne zaka iya ansan user information, kai collecting ɗinsa a guri ɗaya, kai saving ɗinsa akan database ɗinka. Sannan ake kula da su payload da sauran abubuwa. Ana ake kula da user authentication. In misali wani user ya yi amfani da website ɗinka ya biya kuɗin wani abu, duk anan ne ake gane wa'innan abubuwan. Sannan anan ne zaka anshi asalin informations na users ɗinka ka ajiye shi a cikin database ɗinka. Wannan shine bangaren back end, bangaren injin ɗin website ɗinka kenan. A bangaren back end ana amfani da programming languages kamar irin su PHP, Python, Java, C, C++, C#, da ana amfani da wa'innan wuraren yin creating ɗin back end. Su ne asalin programming languages da ake amfani da su. Sannan sai bangaren database. A bangaren database ana amfani da irin su MySQL da su MongoDB da sauran wuraren yin back end. Programmer da yake yin back end shi ake kira da back end developer. Yanzu bara mu yi bayani akan wasu hanyoyi da ake yin amfani da su wajajen yin creating ɗin website. Bangaren front end kenan. A bangaren front end mun ce ana amfani da HTML, CSS da JavaScript wajajen yin front end. Sai dai kuma idan programmer yana son amfani da libraries da frameworks irin su Bootstrap da sai React. Akwai HTML. Idan aka ce HTML ana nufin Hypertext Markup Language, wanda shine kashin bayan duk wani website da ka gani. Wanda shine kashin bayan website, kamar zaka iya cewa shine skeleton din website kenan. Anan ne zaka rubuta dukkanin abubuwan da kake so su fito mawa user ɗinka, wato client ɗinka kenan. Kana son ya ganshi a cikin website ɗinka, to anan ne zaka rubuta shi ta hanyar amfani da HTML. Sannan sai akwai CSS, Cascading Style Sheet. Shi CSS kamar wata hanya ne da zaka yi mawa website ɗinka style, ko kuma misali kai decorating din website ɗinka ka sa mai kala, ka canza girman text, ka sa animations duka da su transitions. Da anan ne ake yin amfani da shi, wato a bangaren CSS kenan, Cascading Style Sheet. Anan ne zaka ba mawa website ɗinka kamar irin siffar da kake so ya fito da shi. Sannan sai akwai JavaScript. JavaScript shi kuma ana amfani da shi wajajen sa mawa website ɗinka function. Kamar misali ka ba mawa website ɗinka wani dama ya yi responding mawa user. Kamar zaka iya cewa HTML ita ne skeleton din website ɗinka, CSS shi kuma shine style ɗin da zaka yi mawa website ɗinka, shi kuma JavaScript anan ne zaka ba mawa website ɗinka function, wato ya zama zai iya interacting da shi da user ɗinka. A ɗaya bangaren kuma akwai abin da ake ce mawa back end. Kamar yadda ne bayani ɗazu, back end shine inda asalin siddabarin yake faruwa na kirkiran website. Anan ne ake amfani da programming languages wajajen yin shi. Kamar misali mutum zai iya amfani da shi kanshi JavaScript, zaka iya amfani da PHP, zaka iya amfani da Java, zaka iya amfani da su C++, zaka iya amfani da Python da sauran programming language. Muna da programming languages da yawa.
mutum zai yi amfani da su wuraren yin creating din backend din shi, sannan sai ya zo kuma ya hada da database din shi, su ne irin su MySQL da MongoDB da sauransu. Idan kana son ka building wani website, za ka fara zamani ka fara fahimtar wani irin project kake son ka yi, sannan ka zana shi, wato web design din shi kenan, ka zana bangaren client side kenan, ka zana bangaren client side inda user zai iya gani, wanda wannan shi ake ce mawa user interface. Idan ka gama zanawa, ka gama web design, sannan sai ka zo a fara asalin programming din website din. Idea din da kake da shi da abin da kake tunani a kwakwalwarka a mai da shi reality ta hanyar amfani da programming languages wajajen hada wannan website din naka. Idan duk ka gama web design ɗinka, an gama programming din duka website din naka, sannan sai ka zo ka yi debugging. A nan ne za ka duba idan akwai wani error da yake faruwa a cikin website ɗinka, ko kuma akwai wani abu da baka son ya faru a ciki. Duka a nan guraren ne za ka tsaya ka editing din shi, ka cire duk abubuwan da baka so da kuma abubuwan da suke kawo matsala a cikin website ɗinka. In ka gama wannan, sannan sai ka zo ka yi deploying din website ɗinka akan internet. Deployment shine ka sa website ɗinka ya zamanto live akan internet, za a iya accessing din shi a ko ina a duniya. Wannan shi ake ce mawa deployment. Web development abu ne mai faɗi wanda ko da yaushe ana updating din shi, ana samun sababbin tsararruka a cikin shi, sannan ana updating din wasu abubuwa. Idan kai sabon developer ne, dole za ka rika updating din kanka akan abubuwan da suke faruwa. Haka zalika idan kai tsohon developer ne, shi ma still kana buƙatar ka rika updating din kanka ta hanyar duba documentation na irin programming language ɗin da kake amfani da su ta website irin su W3 Schools, Code Academy, eTech Insider, Free Code Camp. Duk wa'innan website ne da za ka iya shiga kai updating din kanka akan abubuwan da yake faruwa na web development. Wannan shine takaitaccen bayani akan web development. Samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe button, sannan ku danna ƙararrawa da mun samu notifications akan sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.